To akramakallahu, shin ko akwai wani uzuri da zai iya hana mutum zuwa masallaci domin ya yi sallar juma'a? Akwai wasu uzurori da idan suka sami mutum to an mayar kusa a kansu da ya yi sallar shi a gida, ba lalle sai ya je masallaci ba. Daga cikin uzurorin nan, na farko akwai ruwa mai ƙarfi, na biyu taɓo mai yawa. Idan aka yi ruwan sama taɓo yayi yawa, to mutum zai iya yin sallar shi a gida ba tare da ya je masallaci ba, saboda tsoron zai iya faɗuwa ya ɓata kaya da dai sauransu. Sannan na uku akwai rashin lafiya. Kaga mutum idan bai da lafiya bayan da zai yi ya je masallaci, wani ma bai san halin da yake ciki ba. Sannan na hudu, mai jinyar mara lafiya, wanda yake jinya an so ya tsaya wurin majinyacin shi ya sallah a wurin, saboda gudun maybe mai aukuwa ta auku kafin ya je masallacin nan ya dawo. Sannan daga ciki akwai gurgu, wanda bai da kafar da zai je masallacin nan. Haka zalika makaho, wanda ya kasance bai da ɗan jagora. Haka mutumin da ya kasance ana bin shi bashi, yana tsoron ya haɗu da wanda yake bin shi bashi a hanyar masallacin nan. Haka kuma tsoron wani azzalimi wanda zai iya tare ka akan hanyar kai zuwa masallaci, to ya halatta mutum ya tsaya ya sallar shi a gida. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin uzurorin da idan suka riska mutum, to an so ya yi sallah a gida ba tare da ya je masallaci ba. Alhamdulillah, muna matuƙar godiya dangane da wannan bayani da malam yi mana. Sannan muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara mai basira da tsawon kwana. Sannan ya ku masu kallon mu da sauraron mu, wannan tasha dai ta Sautul Hikima TV tasha ce wacce take kawo muku al'amuran da ya shafi addini da shirye-shiryen larabci da sauran abubuwan da zai amfanar da ku, sannan ya sa ku nishaɗi. Babban burinmu shine muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta yadda da mun ɗaura wani bidiyo za ku same shi a kan kari ba tare da ɓata lokaci ba.